An ce ki turo iyayenki ai magana aure. Aure. Amma ta ce ki turo iyayenki ai magana aure. To, ta yadda kenan ai magana auren. Kika ce? Na ce ta yadda kenan za a yi auren. A ki turo iyayenki ne ai magana aure. An baki ni kyauta. Wai na cinye mata abinci a gida. Abinci ina cinyewa da yawa. Ke kika aure ni, za ki ringa ciyar da ni. Ni mijin Hajiya, na kuma mijin Hajiya. Ni zan turo iyayena don rashin hankali. Kanki na ciwo, ki sha magani. Kanka yake ciwo. Kika ce? Na ce kanka ne yake ciwo. Na sani ai, na sani, na ci abinci kafin na zo gurin ki. An ce ki turo a baki aure na, ni na gaji. To ka je ka ce ba zan turo ba su zo in suna so su aurar da kai. Allah guda ɗaya ne, na sani kina ta haka, Allah ɗaya ne zai bani ki. Zai bani ki, Allah ɗaya ne. Ki san me? Kina da kyau, wallahi auren ki. Na san ki. To tafi. Hanya ba hanya, ba ku share kofar gidan ba. A kawo maka tsintsiya ka share? Kika ce? A kawo maka tsintsiya ka share. Gona na yi noma a ƙauye, na yi noma a ƙauye. Na yi noma. Kina dariya, na kin bi kyau kina dariya. Ina dariya. To je ka sai an jima, sai an jima. Da zo ban kyau. Yayi kyau. Sai na dalla maka mari ne? Kika ce? Na ce ka wuce. Kina magana a hankali, ki dinga daga murya. Na ce zan dalla maka mari ka wuce. Gemu ya fito da kyau. Mata suna son namiji mai gemu. Ina da gemu yayi kyau. Ina da hankali ba. An ce ta tura ta tura ba ta yanki, tana shaye. An ga da aure. Na je gidanki ma uba ne zaki ci, wallahi ba na saki. Sai aka take mu zagi na take. Ina buga banza mu na buga ubanki zaki ci.